Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani next month wato May za a fara tafiya hajji ko ba haka ba. Wallahi nayi baki don't misunderstand me. Nayi addu'a lokacin Ramadan, nayi addu'a na ɗaga hannu nayi addu'a nace Allah ina son in je hajji, ya Allah ka kira ni kuma shi sile kwabo bai bani bani da shi ban ajiye ba. Ga shi nayi uban baki, nayi baki nace ai in Allah ya yarda bi'iznillahi rahmati in Allah ya yarda dani za a je hajjin 2026 but here I am bani da shi, ba adashi ban tara ba, kai ko kadaran da zan saida in je hajji ban da shi. Nan gani nan a nan wurin ga shi next month za a tafi hajji ni ina nan. Shi ne nace bari in zo in gaya muku abin da ke faruwa. Wanda yake neman ɗan rakiya, akwai wanda yake neman ko take neman ɗan rakiya wallahi I'm available. In dai za a biya min kuɗin kujera da kuɗin komai kuma za a bar ni in yi ibada in Allah ya yarda, in Allah ya yarda zan raka mutum ɗin zuwa hajji. Shi ne nace in zo wurin ku kuma sharing. Na san na Annabi ba sa ƙarewa wallahi har duniya ta naɗe. Duniya ta naɗe na Annabi ba sa ƙarewa wallahi. Nace in kuka taya ni kuka sharing bidiyon nan zai kai ga wani na Annabi da zai ce zai yi sponsoring ɗina ko ya ce ko ta ce in raka ta zuwa hajji. Na zo ne in akwai wanda yake neman ɗan rakiya, akwai wanda yake neman ɗan rakiya ko take neman ɗan rakiya I'm available. Babu bambancin da ban yi ba. Wai ai in Allah ya yarda dani za a je hajjin 2026 kuma kira nan gani nan sisi kwabo bani sile ban ajiye ba balantana har in tara wai zan je hajji. Don Allah ku taimaka ku yi min sharing. Wani na Annabin da gani ya ce zai yi sponsoring ɗina ko kuma duk wanda yake neman ɗan rakiya, duk wanda yake neman ɗan rakiya to gani nan zan raka mutum ɗin zuwa hajji 2026 don Allah ku taimaka ku min sharing. Wallahi ban ma son in yi kuka, ban ma son ku ga idona ma rawa yake yi ban son in yi kuka. Ku taimaka ku min sharing. Na san ba za a rasa na Annabin da zai ce zan raka shi ko kuma zai yi sponsoring ɗina ba. Na gode.